Nigerians will not look at 'Yan Najeriya ba za su dube ka kawai saboda kai Kwankwaso ne ko Obi ko Amaechi su zaɓe ka ba. Ci gaban da ka kawo shine mai muhimmanci. Me kai wa al'umma? Ka faɗi yadda kake son magance matsalolin Najeriya. Kana wannan takara tare da Atiku Abubakar da kuma Muhammad Hayatuddin. Manyan 'yan siyasa ne daga Arewa. Me yasa kake ganin kafi su Atiku cancanta? Na fi su ƙwarewa. Kada ka tambayi ni batun ƙwarewa. Ba na son a ɗauka ina raina tsohon mataimakin shugaban ƙasa ko Hayatuddin. Amma na fi su ƙwarewa. Na taɓa zama kakakin majalisa. Su sun taɓa riƙe wannan muƙami? Wannan yana nufin na san yadda ake mu'amala da majalisa. Na taɓa zama gwamnan jihar Rivers. Ban taɓa zama mataimakin shugaban ƙasa ba. Amma na taɓa zama minista. Wannan mukamin gwamnati ne. Na kuma taɓa zama shugaban dandalin shugabannin majalisu. Don haka, na san yadda ake hulɗa da mutane. Na san yadda ake mu'amala da waɗanda muke daidai da su. Ba wai saboda na fi su ba. Idan kai ɗan ADC ne, faɗa min dalilin da zai sa ba za ka zaɓe ni ba. To ai ni ba dan ADC ne ba. To idan ka shiga ADC sai ka amsa wannan tambayar. A'a ni ban da jam'iyya. Duk lokacin da ka shiga wata jam'iyya sai ka amsa min tambayar. Abin da kuke gani a yanzu a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu wasan yara ne kawai. Wa'adinsa na biyu zan tsaya ina kallon yadda mutane za su yi kuka domin na san Tinubu bai damu da 'yan Najeriya ba, talaka ko mai kuɗi. Mutane suna cewa babu isasshen lokaci da za a gudanar da zaɓukan fitar da gwani. Na yarda da maganar su, na yarda da su. Shi yasa ya kamata su amince da ni a matsayin ɗan takara. Na fi su zama matashi. Ina da shekara 60. Zan cika shekara 61 a ranar 27 ga watan Mayu. Su biyun sun haura shekaru 70. Don haka, zan fi su karkata wajen sauraron matasa maza da mata. Ina ƙoƙarin yin aiki tare da su. Ba zan zama mai nuna isa ba, ni ba mai girman kai ba ne. Ƙofata a buɗe take ga duk wanda ya zo. Mutane da dama suna cewa yanzu baka da irin tasirin siyasar da kake da shi a Rivers a baya. Ana kwatanta ka da Rabi'u Musa Kwankwaso wanda har yanzu yake da ƙarfi a Kano. Wasu ma suna cewa ministan Abuja Nelson Muke da gwamna Siminalayi Fubara sun fika karfin siyasa yanzu a jihar Rivers. Ka yarda tasirin ka ya ragu? Do you agree that your political influence has reduced, or do you still believe you? Me zai hana mu jira lokacin zaɓe sai a gani? A yan lokutan da na je Port Harcourt, ba ku ga yadda jama'a suka fito ba? A baya bayan na an yi zanga-zangar adawa da Tinubu. Ban je gida ba. Ba ku ga yadda aka mamaye tituna ba? Kai ne ka ɗauki nauyin wannan zanga-zangar? Ban ɗauki nauyinta ba. ADC ce ta jagoranci ta, kuma tituna sun cika, amma ba wannan ne maganar ba. A yanzu wa kake ganin shine jagoran siyasar jihar Rivers? Bana musare yawo da waɗanda suke a rana ne. Idan mutane suka ji cewa wani ya yi zama a ƙarƙashina, sai ku zaɓa waye ya jagora a ciki. Muna tare da ɗaya daga cikin manyan jigajigai da ke fafatawar neman shugabancin Najeriya a jam'iyyar ADC a Rotimi Amaechi, wanda ya zanta da ainihin DCL Hausa. A wannan hira ta musamman ya amsa tambayoyi masu zafi kan mulkin Buhari, matsalar tsaro, talauci, siyasar jihar Rivers da kuma ainihin makomar Najeriya. Shin Amaechi zai iya shawo kan 'yan arewa su amince da shi? Yanzu za mu ji kai tsaye daga gare shi. Ranka daɗe mun gode da ka amsa gayyatar. Babu komai, ya kake? Bari mu fara da tambaya ta farko. Ka sha amsa wannan tambayar, amma me yasa kake son tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC? Wataƙila bambancin yanzu shine kun ƙara jam'iyyar ADC a ciki. Na sha amsa tambayar me yasa nake son zama shugaban Najeriya. Jiya ma na amsa ta a sakatariyar jam'iyya. To ko da mutum ba shi da sha'awa, duk wani ɗan Najeriya mai hankali da cancanta ya kamata ya fito neman wannan kujera. Saboda halin da ƙasar nan ke ciki. Shugaban ƙasa ya lalata ƙasar matuƙa, kuma sai mutumin kirki ne kawai zai iya gyara abubuwan nan. The president has messed up the country so badly that it takes only a good man to come forward and change things. One that is equipped. Kana nufin shugaba Tinubu? Of course. Tabbas, ai ba shugabanni biyu muke da su ba. Ƙasar tana cikin matsala. Mutane ba sa iya cin abinci. Wani ma ya ce ai hankali yanzu domin 'yan Najeriya sun fara cin naman junansu. Cin naman mutane fa. Kuma saboda babu abincin da za a ci. Idan ka duba arewacin Najeriya, yawan yaran da ba sa zuwa makaranta ya kai miliyan 20. Wasu za su ce, a miliyan 18 ne. To ko 18 ko 20 duk abin kunya ne. Kuma daga cikin waɗannan, kusan miliyan 18 daga arewa suke. Idan ba a ɗauki mataki ba, Najeriya ba za ta taɓa farfaɗowa ba. And if nothing is done, Nigeria will never be able to recover.
But are you aware of the Amma ka san muhimmancin da gwamnatin Tinubu ta baiwa wannan bangaren? Tinubu's government gave? Kaga wani abu a ƙasa? Kawai dai an raba musu kuɗi ne. Wannan hukumar ta almajirai da ilimin manya, menene amfaninta? There's Almajiri agency, Sun ce yawan yara da ba sa zuwa makaranta ya ragu. Ya ragu zuwa nawa? A cikin shekara 3, ta yaya zai ragu haka nan? Makarantu nawa aka gina? Tsaya ka ji. Idan ana so a rage alƙalumman nan, abu na farko shine a gina waɗannan yara ta hanyar iyayensu. Yawanci iyayensu ba su da ilimi, don haka sai an koyar da iyayen sana'o'i. Idan aka koya musu sana'a, za su samu aiki. Yanzu da ba su da aikin yi, abin da suke yi shine bin 'yan siyasa suna ihu. Sai Amaechi, sai Buhari, sai Kwankwaso, sai Atiku. Dole ne a koya musu sana'a. Misali, kamar yanzu a ce gwamnati ta fara gina gidaje. Me yasa shugaban ƙasa ba zai yi hakan ba? Gina gidajen jama'a suna samar da aiki. Idan ka gina gidaje 300 a Kano, ka samar da ayyukan yi kenan. Da zarar an koya waɗannan mutane sana'a, sai su zama masu aiki wajen gina gidajen. Daga nan sai a ɗauki 'ya'yansu a saka su makaranta. Idan gwamnati ba ta san abin yi ba, ya kamata ta shiga aikin tallafawa makarantu tare da gwamnatocin jihohi. Yanzu mutane suna kwashe kuɗinsu ne suna fita ƙasashen waje. Ina waɗannan makarantun na almajiri? A ina ake koyar da yaran? Wace makaranta ce? Firamare ne? Ina suke? Ban gani ba, domin babu a Rivers, babu a Kano. Na je Kano. Babu a Kaduna, don na je Kaduna. Haka babu a Katsina, don na je Katsina. Labari ne kawai na fatar baki. Yanzu ka duba labarin a Rice TV na yau. An ce hauhawar farashi ya tashi daga kashi 13 zuwa 15.69 cikin 100. Wannan babbar matsala ce. Just names, just dropping. Okay, look at today's Rice TV. Inflation has risen from 13% to 15.69%. Yawwa, gwara da ka ɗauko maganar hauhawar farashi, domin mutane da dama a arewa suna cewa ayi gwamnatin Buhari ta yi alkawarin samar da tsaro, ayyukan yi da kuma sauƙin rayuwa. Kuma idan na ce gwamnatin Buhari, ina nufin gwamnatin da ka yi aiki a cikinta a matsayin minista. Mutane na cewa ko a lokacin gwamnatin da ka yi aiki a ciki, an samu hauhawar farashi kuma rayuwa ta yi tsanani. Don haka, me yasa arewa kake ganin za ta sake yarda da wani mutum daga cikin gwamnatin Buhari? Trust another top Buhari's government figure with the power. To za a ansa tambayar ka cewa me yasa za su sake yarda da wanda ya aiki a gwamnatin Buhari alhali tattalin arziki ya yi muni a lokacin. To ai ni ba ministan kuɗi ba ne, ba ni ne ke kula da tattalin arziki ba, ni ministan sufuri ne. Don haka, me yasa ba za su yarda da ni ba bayan na yi layin dogo daga Kaduna zuwa Abuja? The railway that was started under the Layin dogo da aka fara tun lokacin gwamnatin Jonathan? To shi kenan. Amma me za ka ce game da na Kano zuwa Maradi, ko Kano zuwa Dutse, ko Kaduna zuwa Kano? Na yarda cewa an fara Abuja zuwa Kaduna a gwamnatin Jonathan. Amma ni na kammala shi a gwamnatin Buhari. Ko me za ka ce game da tashar Tsandauri ta Kaduna? Aiki ne mai muhimmanci. What about the Kaduna Inland Airport? Performance is key. What do you feel? What do you? Me kake ganin arewa ta amfana da shi a lokacin da kake ministan sufuri? Ai na faɗa maka yanzu. Na kammala layin dogon Kaduna zuwa Abuja, wanda aka yi watsi da shi a tsakiyar aikin. Matsalar aikin ita ce, wata coci ta ki bayar da filin da ake bukata. Na je na gana da su, suka ce ba su yarda da gwamnati ba. Na ce to ni kun yarda da ni? Suka ce kai mutum ne mai gaskiya. Sai na ce to ku bani filin ku, mu kammala layin dogon nan, ni kuma zan mayar muku da wani matsugunni. Kuma hakan na yi, na sauya musu, na yi musu katanga, na ba su makullin wurin. Bayan an yi haka, aka kammala aikin Kaduna zuwa Abuja. Daga nan muka fara Kano zuwa Kaduna. Yanzu an dakatar da shi. Kano zuwa Maradi ma ana aiki a kai. Kano zuwa Dutse ma ana aiki a kai. Idan kuma ana maganar ƙasa baki ɗaya, na kammala layin dogon Itafe zuwa Wari, wanda ya kwashe sama da shekaru 30 ba a kammala shi ba. Na kammala Lagos zuwa Ibadan. Na fara shi kuma na kammala shi. Na kuma fara tare da kammala tashar ruwa ta Lekki,
Work is ongoing. Don haka abin da ya kamata 'yan Najeriya su yi shine su duba yadda kowanne mu ya aiki a mukaman da ya rike, sannan su yanke hukunci bisa cancanta, ba wai saboda mutum daga arewa ko kudu ya fito ba. I completed Lagos Ibadan. I started and completed Lagos Ibadan. I completed the Lekki Deep Sea Port. Started and completed. I didn't say somebody was starting. I completed that. So it's not. I don't think the problem will be assessment. I've told you that Nigerians should first carry out a referendum and see how each of us performed in different offices we have occupied, and then make a decision based on merit, not where you come from, not because I'm from the south. Vote for me because before you ɗazun nan kayi magana kan hauhawar farashi, amma kafin mu dawo kan batun hauhawar farashin, bari mu yi magana kan layin dogon Kano zuwa Maradi da kuma Kaduna zuwa Kano. Hauhawar farashi a 2022 ta kai kashi 13.6 cikin 100. Za mu dawo kan hakan, amma mutane suna cewa an karɓo biliyoyin kuɗaɗe a matsayin bashi domin waɗannan layukan dogo a lokacin da kake minista, amma har yanzu ba a kammala su ba. Yanzu gwamnatin Tinubu ce take ƙoƙarin kammalawa. Kun kammala daga ina zuwa ina kenan? This project, Kano to Maradi and Kaduna to Kano, did not meet expectation. At least we are not able to complete it. It is now the Tinubu's government. It's I beg you. Yanzu don Allah mun kammala aikin Kaduna zuwa Abuja. Game da Kaduna zuwa Kano kuwa, sai da aka ɗauki lokaci ana ƙoƙarin samun rancen kuɗin. Babu wata ƙasa da ke gina layin dogo ba tare da rance ba. Da muka samu kuɗin muka fara aiki. Kafin mu bar gwamnati mun kai har Zaria. Su yanzu su kammala daga Zaria zuwa Kaduna mana. Let them complete from Zaria to Kaduna now. You completed from where to where? To Zaria. From Kaduna to Zaria. Yes. No, from Kano to Zaria. Daga Kano zuwa Zaria. To abinda gwamnatin Tinubu ke yi yanzu shine ba wani sabon abin da suka yi. Har yanzu? Ka je ka gani da kanka. Amma ana ganin yana ci gaba da gudana, ko dan ka jima baka je arewa bane. Aikin da ake yi yanzu shine na Kano zuwa Maradi. Babu kuɗin na Kano zuwa Kaduna. Babu kuɗin Kaduna zuwa Kano domin sama da dala miliyan 700 da ake bukata ba samu ba. 'Yan kwangila suna wurin. Amma ba wani aikin da suke yi saboda ba kuɗi. To kuna nufin gwamnatin Tinubu tana kokarin kammalawa daga Zaria zuwa Kaduna kenan? Zaria to Kaduna. To idan muka dawo a baya kana kokarin nuna mana cewa hauhawar farashi a 2022 ta kai kashi 13.6, yanzu kuma ta kai kashi 15.69. Rayuwa ta yi tsada. And today is what? Today is 15.69. As of today. Me yasa kake ganin rayuwa ta yi tsada a haka? A gaskiya dole ne ka yarda cewa wasu manufofin Tinubu suna da amfani da gyaran tattalin arziki, domin ana buƙatar gyara. Amma kowane gyara mun sai yana da amfani. To ina amfanin wannan? Yana tatse aljihun mutane ne kawai. Idan jama'a na amfana ba za su shiga cikin wahala ba. Amma yanzu wasu suna gina otal-otal da kuɗin gwamnati, ba su damu ba. Idan kai magana kuma sai a zage ka ko a turo jami'an tsaro su kama ka. To menene amfanin cire tallafin mai? Individuals are building hotels all over by federal government money, and they don't care, no fear, no respect, nothing. You talk, they abuse you, they insult you. If you talk too much, they ask the agencies to come and arrest you. So, what is the benefit of the removal of oil subsidy? You haven't. Kai baka ga amfaninsa ba? You are in Nigeria, so have you Kai ɗan Najeriya ne, kaga amfaninsa ko ɗaya. Gwamnatin Tinubu tana cewa gwamnoni yanzu suna samun kuɗaɗe masu yawa. To madalla, gwamnoni 36 sun saka kuɗi a aljihunsu kenan a tafa gwamnatin Tinubu. An ba su kuɗin ne domin su yi aiki. To idan ni ne shugaban ƙasa kuma na baiwa gwamnoni kuɗi a watanni 6 na farko, idan ba su yi aikin da zai amfani jama'a ba, zan dakatar da ba su kuɗi. Idan Tinubu yana cewa gwamnoni ne matsala, to jama'a su saka ido su gani, domin gwamnoni ma suna kuka. I will stop. So if he says the governors are the problem, Nigerians should put ears to the ground. The governors are also grumbling. Governors are grumbling. I mean, so you have made mention of many Tinubu's policies that are. To mun ji ka soke da yawa daga manufofin Tinubu. Yanzu idan ka samu tikitin jam'iyyar ADC kuma ka zama shugaban ƙasa, cikin kwanaki 100 wane daga cikin manufofin gwamnatin Tinubu zaka sauya?
tell us the key Tinubu's policies that he will definitely remove or turn around. Ni ba boka bane da zan yi maganar kwanaki 100 da ke tafe. Amma zan duba tsarin haraji. Domin ba za a kakaba haraji ga talaka ba. Ba za a kakaba haraji ga wanda ba shi da aiki ko wanda baya iya ciyar da kansa ba. Gwamnati tana buƙatar kuɗin shiga, amma ba a kan jama'a ba. Idan ka kalli harajin kamfuna kuwa, sai ka kusa yin hauka. Harajin kamfanoni kashi 30 ne cikin 100. Yanzu kenan idan kana da miliyan 100 a asusunka, hakan na nufin miliyan 30 Tinubu zai karba. 30% of 100 million is how much? 30 million. So if you have 100 million in the account, it means that President Tinubu will take 30 million. Baka ganin kana kokarin ingiza 'yan Najeriya domin su tada hankali ne? Ni lauya ne, na karanta doka. Amma gwamnati tana cewa dokokin haraji za su inganta tattalin arziki. Yanzu saboda Allah duk abin da kake sun yi, to shi ɗan kasuwa fa. So let's assume that you're gonna sell in Ka ɗauka kai mai sayar da gari ne, kuma ka tara miliyan 100. Ba tare da Tinubu ya yi magana da kai ba, bankin ka zai cire naira miliyan 30 ya tura wa gwamnati. Wannan shine abin da suke sun yi. Daga watan Yuni ne za a ga yadda abin zai kasance. From this June, when everything will come to display. There are some people argue that it is necessary to implement. Wasu kuma suna cewa wajibi ne a yi hakan domin a rage karɓar bashi. To shugaban ƙasa ya daina karɓar bashi ne? Ya karɓo bashi fiye da na gwamnatin Buhari. I don't know. A lokacin da nake minista, ana zargin mu da karɓar bashi. Amma rancin da muka ɗauka kai tsaye shine na dala biliyan 1.4 domin aikin Lagos zuwa Ibadan. Mun kuma ɗauki rancin Kaduna zuwa Kano da Kano zuwa Maradi. Amma mutane suna ta surutu wai mun karɓo dala biliyan 36. Kuma kuɗin ba mu aka baiwa kai tsaye ba. Ƙasar da ta bada rance ita ce ke biyan 'yan kwangila kai tsaye idan sun yi aiki. Amma ana ganin abin da muka yi. Yanzu menene Tinubu yake da kuɗin da yake karɓuwa bashi? Once the contractor is able to complete his we let the country that lent us the money know and they pay him directly. But you see, you can see what we use the money for. What is the President Tinubu doing with the money he's borrowing? Amma Your Excellency, a lokacin da kake ministan sufuri, lokacin da layin dogon Kaduna zuwa Abuja ya samu matsala ta hatsari ko wani abu makamancin haka. Ba hatsari bane, hari ne aka. An kai hari. Bayan harin wasu mutane sun ce cikin kwana 1 ko 2 ka fito da kuɗin gyara har naira biliyan 3. Kuma mutane sun kasa fahimtar dalilin da yasa aka ce za a kashe biliyan 3 wajen gyara kawai. And people are saying that maybe they couldn't understand why you came up with that 3 billion. Ban sa ina ka samu wannan jita-jitar ba. Ba ku saurare da kyau ba. Cewa na da gwamnati ta amince da dala biliyan 3 da muka nema domin sanya kyamarorin tsaro daga Idu zuwa Kaduna. Da mun ga lokacin da waɗannan mutane suka shiga layin dogo da kuma inda suka dosa. Kuma da ba mu bari jirgin ya tafi ba. Idan da an amince da biliyan 3 ɗin muka sanya kyamarorin, da mun gan su tun farko. Kuma da mu ne ma muka kai musu hari. Ba za su iya kai mana hari ba. Rayuka da dukiyoyi da aka rasa sun fi biliyan 3 muhimmanci. To nawa aka kashe wajen gyaran? Wannan ba aiki na bane ai. Amma kai ne ministan sufuri ai. Hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya ce, kuma kuɗin ba zai wuce naira miliyan 200 ba. Lalacewar layin ba ta yi muni ba. Ba zai kai miliyan 100 zuwa miliyan 200 ba. Wannan ba wani babban abu bane. Domin gyara ma ba sai an yi wani sabon abu ba. Akwai kayan gyaran da muka ajiye. Duk wani layin dogo da muke da shi, muna da kayan gyara da aka tanada saboda kula da shi. Idan jirgi ya kauce ko wani abu ya faru sai a gyara. Wannan biliyan 3 da mutane suke ta magana a kai domin sanya kyamarori ne, ba domin gyara ba. Kudaden gyaran ba zai wuce miliyan 200 ba saboda muna da kayan gyara, kuma na taba faɗa a fili cewa cikin fushi na nemi biliyan 3 domin sanya kyamarori daga Idu zuwa Kaduna. Da hakan za ka ga duk abin da ke faruwa a layin dogo. Idan wani ya zo kusa da layin dogo za ka gan shi. Idan wani yana wani abu a layin dogon ma za ka gan shi. Za a ga waɗannan 'yan bindiga tun lokacin da suka iso, lokacin da suka shiga daji, har ma lokacin da suke kai hari. Za a iya ganin su.
amma mafi muhimmanci shine da mun gansu ko muka dakatar da jirgin daga tafiya da Kaduna, kuma muna iya ma nuna wa sojoji inda suke tare da makamansu suna jira. Kuma ka duba rayukan da aka rasa. A kowace shekara iyayen wata likita da ta mutu a harin suna turo min sakon tunawa da ita, kuma kullum ina cewa Allah ya ji kanta. Har yanzu ina jin nauyin cewa a matsayina na ministan sufuri, menene ne don ceton rayuwar wannan likita matashiya da take shirin fita kasashen waje domin yin digiri na 2, alhali abin da kawai ake bukata shine a amince da wannan aiki. Ya kamata ma ku yaba min, saboda na iya sukar gwamnati lokacin da nake a cikinta ba su yi daidai ba da suka ki amincewa da aikin. Lokacin da muka kai bukatar neman amincewa, abin da suka tambaya a majalisa shine wai wani irin kayan aiki ne, menene ruwana da kayan aikin. Idan hukumar kula da siyan kayan gwamnati ta amince da kayan, menene ruwana? Aiki na shine na kai bukatar a gare su amince da kayan, sannan majalisar ministoci ta tabbatar an bi ka'ida a amince da aikin. Da an yi haka, da tuni an fara sanya kyamarorin, wataƙila ma da an gama kafin waɗannan mutane su kai hari. Domin aikin da muke yi a lokacin ya fi tsada. Menene muke yi ma? Muna amfani da jiragen saman rundunar sojin sama ne domin raka jirgin ƙasa. Idan jirgin ƙasa yana tafiya, jirgin sama yana shawagi a saman sa har zuwa Kaduna. Idan yana dawowa ma haka. Ka san kuɗin da muke asara akan haka? Tambayar da ta dace ita ce, shin hakan abu ne mai ɗorewa? To ni ma haka na ce, ba mai ɗorewa ba ne. Mun roƙi jami'an tsaro su ba mu kariya, sai rundunar sojin sama ta amince, amma saboda hakan ba zai ɗore ba, sai muka ce a ba mu kuɗi mu sanya kamarori domin daina amfani da jiragen sama. Da zarar an yi hakan, za mu san abin da ke faruwa a layin dogon. Sai dai makon da rundunar sojin sama bata iya samar da wannan kariya ta sama ba, shine aka kai harin. That Air Force was not able to provide the overflight was the week this was struck. Okay, so wasu masu suka a arewacin Najeriya suna ganin sai bayan ka bar mulki ne ka fara magana kan talauci da kuma rashin shugabanci na gari. Me ya sanya 'yan Najeriya ba su ji wannan magana daga gare ka ba lokacin da kake lokacin da kuke akan mulki? Ina ganin saboda kana zaune a Jamus ne yasa kai wannan tambayar. Babu wani ɗan Najeriya da zai ce ban taɓa gayawa masu mulki gaskiya ba, ko lokacin da nake gwamnati ko bayan na fita. Bari in faɗa maka wani abu da na saka a cikin littafi na nake rubuta, wanda mutane da yawa ba su sani ba. Na je ofishin shugaba Buhari, da na isa sai na same shi ya fito zai je cin abinci. Na ce masa, ranka ya daɗe, ina son ganin ka. Sai ya ce zai je cin abinci, ba zai iya ganina ba. Na ce don Allah ka ganni ko da minti 5 ne. Ya ce ba komai. Ya ce ba zai koma sama ba. Sai ya ce mu zauna a wajen tarbar baƙi. Da muka zauna sai na ce, ranka ya daɗe, ka tuna ni ne daraktan yakin neman zaɓen ka? Ya ce eh. Na ce, ka tuna lokacin da 'yan Najeriya suka zaɓe mu, tunaninsu cewa Buhari ne na 1983 shi suka zaɓa? Ya ce eh. Sai na tambaye shi, kana ganin mun kai wannan matakin yanzu? Sai ya juyo ya ce min, Amaechi, Buhari na wancan lokacin matashi ne, Buhari kuma a baya ba shi da majalisa mai kula da aikin da yake yi. Yanzu a ganin ka, ministoci nawa ne za su iya yin irin wannan magana? Ba sai na fito na yi shelar cewa na gaya wa Buhari gaskiya ba. Kawai dai idan baka yarda da gwamnati ba, sai kai murabus. That Buhari didn't have parliament. How many ministers will do that? You don't have to come out and shout, oh, I met Buhari today, I told him, no. If you don't agree, you resign. To me yasa baka yi murabus ba, ganin abubuwa da dama ba sa tafiya yadda ya kamata? So many things that were not going right, and you also approach the president. Duk da matsalolin gwamnatin Buhari, idan aka kwatanta da Tinubu, kamar wasan yara ne. Abubuwa sun fi muni a gwamnatin Tinubu. Kuma duk da cewa na saba wasu abubuwa, akwai wani abu guda da Buhari ke yi daidai. Baya tsoma baki ga duk ministan da yake son aiki. Buhari bai taba tsoma baki cikin aikin ma'aikata ba. Bai taba turo dan kwangila ba. Bai taba turo dan uwansa ba. Amma yanzu fa ina jin ana cewa wai idan gwamnati ta saki kuɗi zuwa ma'aikata, ana aika jerin sunayen mutanen da ake so a ba kuɗi. Here that if the president releases or government releases money to your ministry, they send you list of people to pay. Kana da hujja kan wannan zargin? Cewa ne abin da na ji ne, ban ce na gani da ido ba. President Tinubu, I remember he has
Kuma game da Hadiza Bala Usman da Tinubu ya naɗa domin sa ido kan ministoci, ina da ƙa'ida cewa ba na magana kan waɗanda suka taɓa yi min aiki. Hadiza ta taɓa zama ƙarƙashina, don haka ba zai yi magana kanta ba. Mu ji tambaya ta gaba. Akwai wata magana da ake alakanta maka, kana cewa ban shiga siyasa domin in magance matsalar 'yan Najeriya ba. Har yanzu mutane da yawa a arewacin Najeriya suna amfani da wannan magana a kanka. Menene ainihin abin da kake nufi? Matsalar mutane ita ce ba sa son mutane masu faɗin gaskiya. An cire magana daga asalin inda na faɗe ta ne. Na ce lokacin da na shiga siyasa ban shiga domin ceton Najeriya ba. Me yasa? Saboda ban da aikin yi. Ba ni da aiki. Don haka siyasa ta zama hanyar samun abin yi gare ni. Kuma kashi 80 zuwa 90 cikin 100 na masu siyasa suna siyasa ne saboda ba su da aikin yi. Da yawa daga cikinsu da sun samu aiki da ba su shiga siyasa ba. Idan tattalin arziki ya samar wa mutane aikin yi, da yawa ba za su shiga siyasa ba. Amma daga baya a rayuwata ta siyasa sai na gane cewa ba batun kaina ba ne, batun Najeriya ne. Tun daga lokacin abubuwa suka canza. Ku duba mukaman da na rike. Me yasa kuke mummunar fahimta? Ta yaya zan ce na shiga siyasa a 1987 domin ceto Najeriya? Ta yaya? I joined politics in 1983. No, when did I leave university? 1987. I joined politics should be to salvage Nigeria. How? To kenan da gaske ka shiga siyasa ne saboda baka da aiki? Tabbas, amma daga baya dai na samu mukami da suda sai na gane cewa batun ba kaina bane, batun ci gaban ƙasa ne. Popularity and acquired an office. Of course. I began to think that it's no longer about me, it's about the country. To kana nufin daga baya ka zama kamar sabon ɗan siyasa mai kishin ƙasa? A'a, tun ina jami'a ni ɗan aƙidar gurguzu ne. Don haka, ko da siyasa ta fara zama hanyar samun aiki a gare ni, na san zan bambanta da sauran mutane. Yanzu kana neman goyon baya ta haɗakar ADC, amma wasu a arewacin Najeriya suna ganin tsofaffin 'yan siyasa ne kawai suke canza jam'iyya domin neman tikiti. Menene ya bambanta tafiyar ka da ke nuna cewa al'umma ce a gabanka? So what makes your movement generally, this is something that he really wants to touch the life of the people. Na gabatar da manufofi da dama. Na gabatar da tsarin 'yan sandan al'umma, ban ce 'yan sandan jihohi ba, 'yan sandan al'umma. Idan kowace al'umma tana da jami'an tsaro, masu horo da makamai, wa zai fita ya kai hari wata al'umma? Ana kai hari ne saboda mutane ba su da kariya. Amma idan kowace al'umma tana da kariya, hakan zai hana laifi. Ni mutum ne mai son kawo sauyi da sabon salo. Kuma ku koma ku duba mukaman da na rike. Na taɓa zama ministan sufuri. I'm not among those people who have been in politics. I've always said to you, please go back to the offices I've occupied. Idan muka yi magana kan arewa da matsalar tsaro, a yau arewacin Najeriya garkuwa da mutane da kuma ainihin hare-hare sun zama kamar ruwan dare. Za ka iya bayyana tsarin jihar Rivers da kuka yi amfani da shi wajen yaƙi da rashin tsaro? You use to approach insecurity. Ban san ko za ku so tsarin Rivers gaba ɗaya ba. Mun yi amfani da wani kamfanin leƙen asiri na Isra'ila. Ban san ko Arewa za ta yarda da kamfanin Isra'ila ya zo domin aikin leƙen asiri ba. Amma muna buƙatar bayanan sirri. Idan ba mu da ƙwararru a Najeriya sai mu nemo su. Kuma mu horar da sojoji da 'yan sanda a fannin leƙen asiri. Abubuwa biyu ne dai suka taimaka wa Rivers. Na farko shine bayanan sirri. Muna sanin abin da suke yi da inda suke. Idan kai garkuwa da mutum cikin kwana 2 za mu gano inda kake. A ranar ta 3 za mu kama ka. Ko kuma idan ba mu same ka ba, mu kama matarka ko iyayenka ko 'ya'yanka. Or if we can't grab you, we'll grab your wife. Or your parents or your children, and you. Matan 'yan ta'addan kenan? Da zarar ka ji suna hannunmu za ka fito. Ko da baka fito ba, za ka saki mutumin da kake rike da shi. Ban ce za mu kulle iyayenka ba, ko mu kulle 'ya'yanka, ko mu kulle matarka. Ka fahimci abin da nake nufi. To da zarar ka san cewa iyayenka suna tare da mu, mun je gidan iyayenka muka gaya musu cewa ɗanku yana rike da wani ɗan Najeriya.
tabbas za ka saki mutumin. Ban ce za mu kulle iyayenka ba. Wani laifi iyayenka suka yi min da za mu kulle su? Ka fahimci abin da nake nufi. To saboda haka, bayanan sirri suna da muhimmanci. Your parents are with us. That we have come to your parents' house to say, look, your son has a Nigerian citizen. Of course, you release the person. Abu na gaba kuma shine tattalin arziki. Komi yawan bindigogin da muka saya, idan tattalin arziki bai bunƙasa ba, idan baka samar da ayyukan yi ba, to laifuka za su ci gaba da karuwa. To me muke kenan? Mun samar da ayyukan yi. Akwai gonar songai, mun horar da manoma. Idan ka gama horonka cikin watanni 6 ko makamancin haka, muna baka kuɗi, muna baka fili, muna baka kayan aiki domin ka fara noma. Wannan wata hanya ce ta samar da ayyukan yi. Mun kafa gonakin ayaba. Wannan ya ɗauki mutane 500 aiki a kullum. Gonakin kifi sun ɗauki wasu mutum. Mun gina sama da makarantun firamare 350 da kusan cibiyoyin lafiya 300. A kowane ƙauye akwai cibiyar lafiya. A kowane ƙauye akwai sabuwar firamare. Lokacin da kake gwamnan jihar Rivers kenan? Kuma kana ganin wannan ya taimaka wajen kawar da 'yan bindiga? Tabbas ka gani, da zarar ka san akwai aiki a gabanka, za ka fi ganin dacewar ka yi aikin fiye da ka jefa kanka cikin haɗari ta hanyar aikata laifi. Ya haƙuri ranka shi daɗe, ka ce ka shiga siyasa ne saboda baka da aiki. A lokacin da ka bar ofis a matsayin gwamnan jihar Rivers, shin ka samu damar samar da ayyukan yi? Ka samar da yanayin da ya dace ga matasa masu digiri? Matsalar da kake da ita ce ba ka saurare. Idan kana sauraro, yanzu na gaya maka batun gonakin ayaba, na gaya maka batun gonar songai, na gaya maka jira ina zuwa, na gaya maka batun gina makarantun firamare da sakandare, da cibiyoyin lafiya da firamare, da cibiyoyin lafiya matakin farko, da hanyoyi. Duk wannan ya samar da ayyukan yi ga mutane da dama. Daga lokacin da muka samar da aikin yi, laifuka suka ragu kwarai. Sannan muka ɗauki malamai 13,200 aiki. Mun ɗauki ƙarin likitoci 300. Lokacin da muka zo akwai kusan likitoci 200 ne kawai a duk jihar. Mun ɗauki ƙarin likitoci 400. Muka saya musu motoci 600. Muka gina musu gidaje. A cibiyar lafiya matakin farko akwai gidan likita, akwai gidan ma'aikata. Akwai gidan likita, akwai gidan ma'aikatan jinya. Mun ɗauki ma'aikatan jinya aiki. To me kuma kake so na yi? Na ce maka baka sauraro na. A lokacin da muka yi hakan, mun rage laifuka. Muka horar da 'yan sandan Najeriya. Mun kai 'yan sandan Najeriya 300 wajen Najeriya. Aka horar da su sosai, sannan aka dawo da su. Daga nan muka ba 'yan sanda da sojoji makamai. Mun saya musu makamai, kayan aiki, harsasai. Mun yi tsarin cewa idan an kai hari ga ɗan sanda a ƙarƙashin ikonmu ya ji rauni, mu ne za mu ɗauki nauyin jinyarsa. Idan kuma wani ya mutu, mu ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa, sannan mu ɗauki matarsa aiki. Saboda haka, mun ƙarfafa hukumomin tsaro. Kana ganin wannan zai aiki a Najeriya? Amma dai muhimmin abu ba aikin 'yan sanda ba ne. Muhimmin abu shine tattalin arziki. Da zarar ka iya bunƙasa tattalin arziki, ka samar da ayyukan yi, ka saka kuɗi a aljihun 'yan Najeriya. Da zarar muka rage cin hanci, ko da ba za mu iya kawar da shi gaba ɗaya ba, ta yadda kuɗin gwamnati zai kasance domin amfanin jama'a, mutane kuma su samu kuɗi daga aikin yi, to laifuka za su ragu. A lokacin ne za ka fara cewa da kanka, tattalin arzikinmu yana bunƙasa. Da na faɗa tun, abu na gaba shine da na faɗa tun da farko, ban sani ba ko ka ji ni, na ce tsaron al'umma. Tsaron al'umma zai haifar da tsoro ga masu laifi. Idan wannan al'umma ta san cewa waccan al'umma tana da mutane 10,000, kuma akwai 'yan sanda al'umma 1,000 da aka horar domin kare waɗannan mutane 10,000, za ka san cewa idan ka kawo hari a nan akwai bindigogi 1,000 da za ka fuskanta. Ba za ka kai musu hari ba, amma domin hakan ya nasara, dole tattalin arziki ya dawo da ƙarfinsa. To ta yaya za ka gamsar da talaka manomi a jihar Zamfara ko kuma jihar Katsina ko kuma Maiduguri a jihar Borno cewa da gaske ka fahimci wahalar da suke fuskanta a halin da ake ciki? To zan amsa wannan tambayar ta hanyoyi biyu. Amsa ta farko ita ce, tsaya ka ji. Ba wai ina neman yardar shugaba Buhari ba ne lokacin da na fara jami'ar sufuri. A Daura? A Daura. Na yi hakan ne domin warware matsalar talauci. Shi yasa na kafa makarantar a can. Lokacin wasu ke cewa da ina so zan iya kai aikin a ƙauyena, ba cikin kwangilar gwamnati ba ne, alfarma ce da Sinawa suka yi mini. Zan iya cewa Sinawa,
to ku kafa jami'ar a ƙauye na Ubima. Kuma yau idan na je gida za su riƙa min kirari. Amma na dubi matakin talauci a arewa. Ko lokacin da zan kafa jami'ar Daura, Sinawan suna ganin cewa ya kamata a mayar da ita wani sashe na sufurin jami'ar ABU. Amma na ƙi, ka san dalili? Zan yi amfani da misali kamar jami'ar Fatakwal. Cuba ƙauye ne kawai, mutane kaɗan ne suke can, amma lokacin da aka kafa jami'ar Fatakwal, rayuwa ta sauya, babu isassun ɗakunan ɗalibai, sai mutane suka fara gina gidaje da ɗakunan kwana nan da can, gidajen cin abinci nan da can, ayyukan yi suka samu a ko'ina, tattalin arzikin ƙauyen Cuba ya canza, yanzu babu fili a Cuba. Har zuwa makwabtan yankin aka shiga Fatakwal, shi yasa ake kiranta jami'ar Fatakwal, domin daga baya ta faɗaɗa ta bunƙasa har ta shiga cikin birnin Fatakwal. Kamus na Oxford, ka san ba za a same shi idan ba jami'ar Oxford ba, ina fatan ka san haka. Haka ma babu kamus na Cambridge ba tare da jami'ar Cambridge ba, don haka abin da ke raina shine kafa jami'ar sufuri a Daura. Daga baya tattalin arziki zai bunƙasa kamar dai Zaria. Cire ABU kaga abin da zai faru da Zaria. Amma mutane suna zargin ka da kokarin faranta wa shugaba Buhari rai ne, shi yasa ka kafa jami'ar a garin su. Wannan na nufin baka san Buhari ba. Buhari ba mutum bane mai saukin faranta masa rai. To amma me yasa baka kai ta wani guri ba? Misali irin Sokoto ko kuma wani guri haka. Idan kana tunanin haka ne, bar ma in gaya ma wani labari. Bayan yaƙi da talauci, dalilin na biyu shine wannan shine garin da shugaban ƙasa ya fito ko? To ka tambayi kanka yanzu. Siyasar da Buhari ya yi amfani da ita ce, ba zan yi wa al'umma ta wata alfarma ba. To shin zai kasance cikin aminci a rayuwarsa idan ya koma gida bayan ya kammala wa'adinsa a matsayin shugaban ƙasa, a ce babu wani ci gaba a rayuwar mutanen Daura? Amma ko da ban so amsa wannan ba, menene bambanci tsakanin Sokoto da Daura? Amma mutane za su ce, wato idan ni ba shugaban kasa ba ne, ko kuma idan ban taba zama shugaban Najeriya ba, wannan na nuni da cewa ƙauye na ba zai taba amfana da irin waɗannan ayyuka ba, kamar yadda mutanen Daura suka amfana saboda Buhari ba? A'a, kada ka ce saboda Buhari. Buhari ma ya ki bari a fara aikin da wuri saboda an kai shi a garin su. Ni ne kawai na nace ban yarda a kai ko ina ba, don haka Buhari ba mutum ne da za ka yi la'akari da shi ba. Abu na farko shine Daura tana da sauƙin isa daga Kano da sauran sassan Najeriya. Muhimmin abu shine fili da sauƙin isa. Mutane daga Katsina za su iya zuwa, daga Kano ma haka, makwabtan jihohi. Ba wai kawai Buhari ba ne, in don Buhari ne ma, Buhari bai damu ba idan na kai shi ƙauyena. It wasn't just necessary about Buhari. If it was about Buhari, Buhari doesn't care. Turan kashi daɗe a takaice, yanzu kana ganin ka fahimci manyan wahalolin da 'yan arewacin Najeriya aka ce suna fuskanta? Tabbas na sani. Da farko, idan baka magance matsalar tsaro ba, ba za ka magance noma ba. Idan baka magance noma ba, ba za ka magance aikin yi ba. Idan baka magance tsaro ba, ba za ka magance noma ba. Matsala ce mai sarƙaƙiya da dole ka magance domin ka kai ga nasara. Idan baka magance ta ba, laifuka za su ci gaba. Talakawan ƙauyuka za su ci gaba da wahala. Abin da kuke gani yanzu a ƙarshen Tinubu wasan yara ne. A wa'adinsa na biyu, zan zauna ina kallon mutane suna kuka domin na san cewa Tinubu bai damu da 'yan Najeriya ba, ko talaka ko mai kuɗi. Mutane da dama suna cewa yanzu baka da irin tasirin siyasar da kake da shi a jihar Rivers. Suna kwatanta hakan da mutane irin su Rabi'u Musa Kwankwaso da suke da tasiri a Kano. Wasu ma suna cewa ministan Abuja ne Samuke da gwamna Similaye Fubara sun sha gabanka a jihar Rivers yanzu. Kai da cewa tasirin siyasar ka ya ragu? Ko har yanzu kana nan a ganiyar ka? Me yasa ba za mu jira zaɓe ba? A baya-bayan nan da na je Fatakwal, ba ga taron da jama'a ba? Zanga-zangar adawa da Tinubu ta ƙarshe. Ban je gida ba. Ba ga zanga-zangar adawa da Tinubu ba. Kai ne ka ɗauki nauyin zanga-zangar adawa da Tinubu? A ban ɗauki nauyin ta ba. ADC ce ta jagoranci ta. Kuma an cika tituna. Amma wannan ba shine batu ba. Batun shine duk magudin zaɓe za mu fuskance shi da zarar na zama ɗan takara. Ba za mu bari INEC ta zauna tana yin yadda ta ga dama ba. Hakan ba zai faru ba. To a yanzu ran kashi daɗe wa kake ganin shine jagoran siyasar jihar Rivers? Ba na magana kan waɗanda suke ƙarƙashina. Don haka, idan ka yi cewa wani yana ƙarƙashina, sai kai zaɓi da kanka wane ne jagora. A kanta da shugaban ma'aikata, haba mana, kamar ka ce in yi magana kan Hadiza.
wadda ta taɓa zama ƙarƙashina, ta taɓa zama PA ta, sannan MD na MPA. Hakan ba daidai ba ne. Zai zama rashin adalci gare ta da ni. To game da Kwankwaso da kuma ainihin shi Peter Obi, sun zo jam'iyyar ku ta ADC sannan suka fita daga baya. Ta fuskar tasirin siyasa, yaya kake ganin hakan zai shafe ku? Na ce musu ina yi musu fata alkhairi. Ni ba boka ba ne, ban san abin da zai faru gobe ba. Ni ba Allah ba ne, amma tsaya ka ji. 'Yan Najeriya ba za su kalle ka kawai a matsayin kai Kwankwaso ne ko Obi ko Amaechi su zaɓe ka ba. Ci gaban da ka kawo shine za su kalla. Menene kai wa al'umma? Mu ji yadda za ka magance matsalolin Najeriya. Ta yaya za ka magance hawa farashi? Ta yaya za ka magance rashin tsaro? 'Yan Najeriya kuma za su duba tarihinka. Kusan duk masu neman shugabancin Najeriya sun taɓa riƙe wannan mukami. Na daɗe ina faɗin haka. Tun da mun taɓa riƙe mukamai, a dube mu ta ayyukan da muka yi a waɗancan ofisoshi. Ni na taɓa zama gwamnan Rivers, Kwankwaso ya taɓa zama gwamnan Kano, Peter Obi ya taɓa zama gwamnan Anambra. Kwankwaso was governor of Kano, Peter Obi was governor of Anambra. Why not look at what we did and then come to a conclusion and say, okay, you can be president or you cannot be president? Kana ganin kafi Kwankwaso da Peter Obi ayyuka lokacin da kake gwamna? During your time as governor? Well, see, go back to... Duba mu koma baya. Kai, me yasa ma ba za ka zama ɗan jarida mai binciken kwab ba? Yanzu ma akwai wannan me suke kiran shi? Internet. Google ko Internet yana taimaka mana. Idan ba za ka iya zuwa Rivers ba, ka nemi bayani daga Internet za ka samu. To ranka shi daɗe mu dawo batun takarar shugaban ƙasa ta ADC. Kana wannan takara ne da Atiku Abubakar da kuma Muhammad Hayatuddin, manyan 'yan siyasa arewa biyu. Me yasa kake ganin ka fi su Atiku cancanta? Na fi ƙwarewa. Ba na son a kamar ina raina tsohon mataimakin shugaban ƙasa ko Hayatuddin, amma na fi su ƙwarewa. Na taɓa zama kakakin majalisa, su sun taɓa. Wannan na nufin na san yadda ake hulɗa da majalisa. Na taɓa zama gwamnan Rivers, su sun taɓa. Ka gani? Ban taɓa zama mataimakin shugaban ƙasa ba, amma na taɓa zama minista. Wannan mukamin gwamnati ne. Na taɓa zama shugaban ƙungiyar kakakin majalisu. Don haka, na san hulɗar mutane. Na san yadda zan yi hulɗa da takwarorina. Na taɓa zama shugaban ƙungiyar gwamnoni. Shugaba na farko da ya wa'adi 2. Yawanci bayan shekaru 2, shugaban zai tafi wani ya zo. Ni na yi sau 2. Me yasa gwamnoni suka haɗu suka ce dole na yi wa'adi na 2 duk da cewa ofishin shugaban ƙasa yana matsa mana lamba sosai. Dole akwai wani abu mai kyau da nake yi. Ni ne ɗan Najeriya na farko da ya jagoranci kamfen ɗin kayar da gwamnati mai mulki. Shin wannan bai isa ku zaɓe ni ba? Ka kula. Wannan emilokan ne ya kawo mu cikin wannan hali. Lokacinmu ne. To chair a campaign to unseat a ruling party. Is that not meritorious enough for you to vote for me, even if you're from the north? You see, you must be careful. Is this a miloko that put us here? It's our turn. To baka yarda cewa yanzu lokacin Atiku da Muhammad Hayatuddin bane? A'a, ban yarda da wannan batun karɓa ba. Amma ko da za mu bi batun, idan abin da kake so a faɗa kenan, to dole a bari kudu su kammala wa'adinsu. Domin Tinubu ya yi shekara 4, Buhari ya yi shekaru 8 cikakku. Don haka, kudu ba su gama nasu shekaru 8 ba. Amma duk halin da muke ciki wannan emilokan ne. A kasuwar da ni kaina nake zuwa, ko matata ko matarka suke zuwa, babu emilokan. Babu musulmi ya saya naira 2,000, Kirista ya saya naira 4,000. Abin shine nawa masara naira 15,000, nawa gari naira 300,000. Kana da kuɗin ne? Akwai kuɗi. How much is maize? 15,000 naira. How much is gari? 300,000 naira. Do you have the money? Akwai kuɗi. To kana tabbacin za ka samu tikitin tsayawa takarar? Domin zai sa ba za ka zaɓe ni ba idan kai ɗan ADC ne. Ka gaya min dalili guda ɗaya. To Ali ba ɗan jam'iyyar ADC ba ne ba. I'm not in the ADC. To idan ka shiga ADC sai ka amsa min tambayar. A ni ba da jam'iyya. Idan ka samu wata jam'iyyar sai ka amsa tambayar, amma yanzu baka da. Amma za ka amince da shan kaye idan mambobin ADC suka zaɓi Atiku ko kuma wani? ADC members voted for Atiku. Muddin zaɓin ya kasance na adalci kuma a bayyane. Me yasa ba zan amince ba? Shine abin da muka sanya hannu a kai. A cikin fom ɗinmu na takara mun sanya hannu cewa za mu nuna kyakkyawan ɗabi'u musamman idan zaɓen ya kasance cikin gaskiya da adalci. To good conduct
and behavior, especially when the election is free and fair. Mutane suna cewa babu isasshen lokaci da za a gudanar da zaɓukan fitar da gwani. Na yarda da maganar su, na yarda da su. Shi yasa ya kamata su amince da ni a matsayin ɗan takara su goya min baya. Na fi su zama matashi, ina da shekaru 60, zan cika shekaru 61 ranar 27 ga watan Mayu. Su biyun sun haura shekaru 70. Na fi karkata wajen sauraron matasa. Matasa maza da mata, ina ƙoƙarin yin aiki tare da su. Ba zan zama mai nuna isa ba. Ni ba mai girman kai ba ne, ƙofa ta a buɗe take ga duk wanda ya zo. Wannan shi ne cancanta ta farko. Ni matashi ne, na fahimci harshen matasa. Na ce majalisar ministoci na. Ya haƙuri ranka daɗe. Ka ce kai matashi ne, amma ban duba shekarunka ba, amma na san ka haura shekaru 50. A'a, me yasa? Bari na sake faɗar abin da na ce. Na ce ina da shekaru 60 zan cika shekaru 61 a Mayun nan. Kuma abokan takarata suna tsakanin shekaru 70 zuwa sama. Don haka zan iya fahimtar matasa. Zan iya hulɗa da su. Zan iya aiki tare da su. Kuma na ce idan na lashe zaɓen shugaban ƙasa, kashi 50 na majalisar ministoci na za su kasance matasa maza da mata. Kashi 50 kuma ba za su wuce shekaru 35 ba. Wato daga 18 zuwa 35. Sauran kashi 50 za su kasance masu shekaru 35 zuwa sama. Don haka wannan ya warware batun cancanta ta farko, cewa ni matashi ne. Abu na gaba shine na fi ƙwarewa. Na yi gwamna tsawon shekaru 8, don haka na san yadda ake mulkin jiha, kuma zan iya mulkin ƙasa. Na yi minista tsawon shekaru 7, don haka na san yadda ake tafiyar da gwamnati. Na yi kakakin majalisa, don haka na san yadda aikin majalisa yake. Na yi shugaban ƙungiyar gwamnoni da ta kakakin majalisu, kuma na yi daraktan yakin neman zaɓe. Menene kuma kike so in gaya maka kafin ka yarda cewa na fi su ƙwarewa? I have been Speaker of Parliament, so I understand how the legislature works, right? I have been Chairman of both Governors Forum and Speakers Forum, right? And I've been DG of campaign. What else do I need to tell you before you agree with me that I'm more experienced? Tambaya ta ƙarshe ranka shi daɗe. Idan 'yan arewa da ke kallon wannan hirar har yanzu suna ɗora wa gwamnatin Buhari laifin hauhawar farashi, wahala da kuma rashin tsaro, wani irin alhaki ka shirya ɗauka? Kuma me yasa za su manta da baya su yarda da manufofinka? Da farko wani baya kake magana a kai da suke buƙatar yafiya? Gwamnatin Buhari. A'a, kana nufin cewa gwamnatin Buhari ta gaza? Ban gane inda ka dosa ba. Wannan shine abin da talaka ɗan arewa yake tunani. Ban sani ba ko kai kaɗai ne ke zaune a arewa. Kuma wannan batun hauhawar farashi yana bani dariya. Sun yi tunanin shigo da abinci zai rage farashin kaya ko? Amma hauhawar farashin ya kai kashi 18 da suka fara shigo da abinci. Sai kayan ragu. Hauhawar farashi ta sauka zuwa kashi 13. Yanzu kuma ta koma 15.69. Wanda ke nufin cikin mako guda zai iya zama 17. Idan ba a kula ba kafin zaɓe zai koma 18. Wannan ne zai zama tushen abin da mutane za su duba su zaɓi wanda suke so su zaɓa. Kamar dai zaɓen Amurka, mai ya kai $4 da wani abu. Bari Amurka su fito zaɓe yanzu, ka ga yadda mutane za su mayar da martani. Kun gode sosai ranka shi daɗe da ka ba mu wannan dama muka tattauna da kai. Babu komai.